Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Don barkamu da haka barkamu sake saduwa cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu wata'ala yau za mu yi darasi na biyu ko kuma mu ce muna cikin darasi na ɗaya a cikin littafin Durusul Lugal Arabiyya da gairi na ɗikina biya, wanda muka fara shi domin wannan sabon littafi ne wanda muka sa bayan kammala littafin Al-Jadid fi Takalib wa Ta'wil Ta'lim Lugal Arabiyya. Kuma muna cikin darasi na ɗaya yayin da muke amsa wasu tambayoyi da kuma wasu ƙarin jimloli. Kar dai ku manta ku ci gaba da following ɗinmu da subscribing da kuma comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Yan uwa duk wanda bai samu karatukan da muka yi ba na koyon Larabci, littafin Al-Jadid za su iya duba cikin wannan profile ɗin namu na TikTok, ko kuma su duba can sama in sun shiga cikin TikTok ɗinmu sun buɗe wajen profile ɗin suka ɗan duba sama can za su hango akwai inda aka rubuta YouTube channel ɗinmu, to za su danna zai kai su zuwa kai tsaye zuwa ga YouTube. Daga nan gurin za su iya downloading duk karatukan da muka yi na koyon Larabci complete ne, littafi da muka yi na Al-Jadid na ɗaya da na biyun shi, da kuma wannan darasan da muka fara na littafin Durusul Lugal Arabiyya ligari na ɗikina biha juz'i na farko. Don haka yan uwa ku ci gaba da bibiyar mu da ƙarfafa mana gwiwa domin ganin mun ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka. Kuma duk wanda suke buƙatar mu sa su a cikin group ɗin WhatsApp na koyon Larabci da Hausa, shi ma sai su yi mana magana ta comment section. Insha Allah subhanahu ta'ala za a san yadda aka yi aka sa su a cikin wancan group namu na WhatsApp. Don haka malam ya ce tamrin, ma'ana tamrin salis kenan, tamrin as-salis, tambaya ta uku. Sai malam ya ce ikra waktub. Aka ce ikra waktub, ka karanta ka rubuta kenan. sai malam ya ce haza maktabun, wannan teburi ne. Haza masjidun, wannan masallaci ne. Haza qalamun, wannan alƙalami ne. Haza sarirun, wannan gado ne. Sai ce ma haza, menene wannan? Sai haza kursiyun, wannan kujera ce. Sai a haza baitun, shin wannan gida ne? Ce la haza masjidun, a'a wannan masallaci ne. Ma haza, menene wannan? Ya ce haza miftahun, wannan mabudi ne. Ya ce man haza, akwai wani tsakanin ma da man. In ka ce ma haza menene, mara hankali kenan. In ka ce man haza, wane ne mai hankali kenan. Ya ce man haza, wane ne wannan? Ya ce man haza, wane ne wannan? Ya ce haza tabibun, wannan likita ne. Ya ce man haza, wane ne wannan? Ya ce haza waladun, wannan yaro ne. Ya ce man haza, wane ne wannan? Ce haza talibun, wannan ɗalibi ne ɗan makaranta. Ya ce a haza waladun, shin wannan yaro ne? Ya ce la haza rajulun, ya ce a'a wannan ma'ana babban mutum ne ba yaro ba ne. Sai ya ce ma haza, menene wannan? Ya ce haza masjidun, wannan masallaci ne kenan. Ya ce man haza, wane ne wannan? Ya ce haza tajirun, wannan ɗan kasuwa ne. Ce haza kalbun, wannan kare ne. A haza kalbun, shin wannan kare ne? Ya ce la haza ƙiɗɗun, ya ce a'a wannan mage ne ko kuma wannan mage ce. Ya ce haza himarun, wannan jaki ne. Ya ce a haza himarun, shin wannan jaki ne? Sai ya ce la haza hisanun, wannan doki ne. Ya ce wa ma haza, kuma wannan menene? Ya ce haza jamalun, wannan raƙumi ne. Sai ya ce ma haza, menene wannan? Ya ce haza dikun, wannan zakara ne. Ce man haza, wane ne wannan? Ya ce haza mudarrisun, wannan malami ne mai koyarwa. Ya ce a haza qamisun, shin wannan riga ce? Ce la haza mindil, ya ce a wannan hankicif ne. Mindilun hankicif. Tamrin, tambaya. Ya ce ikra waktub, ka karanta ka rubuta. Ma haza, menene wannan? Haza qalamun, wannan alƙalami ne. Ya ce haza kalbun, wannan kare ne. Man haza, wane ne wannan? Ya ce haza tabibun, wannan likita ne. Ya ce haza jamalun, wannan
haza jamalun wannan raƙumi ne. Ya ce a haza kalbun shin wannan kare ne? Ya ce la haza qiddun. Ya ce a wannan mage ce. Ya ce a haza dikun shin wannan zakara ne? Sai ya ce na'am eh. Ya ce a haza hisanun shin wannan doki ne? Ya ce la haza himarun. Ya ce a wannan jaki ne. Ya ce haza mindilun wannan hankicif ne. Ya ce a haza waladun shin wannan yaro ne? Ya ce na'am eh. Ya ce man haza wane ne wannan? Ya ce haza rajulun wannan babban mutum ne. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.